wallahi kuwa na gaya miki very nice fa wallahi Ma gaskiya Allah ko to kar ki samu damuwa next time idan zan dawo zan tuwo miki da irin ta kuma ma da ta fita amma ki amsa ki ba in ta yi miki ba damuwa baby gaskiya wankan ki yayi gaskiya kina burge ni fa wai baki san wani abun mamaki ba wai tsaya ki ji kin san menene abin da ya bani mamaki wai wata rana wani dan gyaran nefar gidanmu ta samu matsala ya zo an ce masa ya gyara kana ji ko wai kawai sai ce da Allah wai gidan nan wai ina za a samu turmi nace what me turmi ni ban san wani turmi ba wai na da wai kin ji wani yawa wai turmi na kawai da raina ya ɓaci kawai buhun kuɗi na wullo mashi nace hauka taka ka ci gaba da hidimar gaban ka wallahi kuwa kai dai kwa karɓo mun waya hannun yarinyar nan mana karɓo mun ita nace maka hawan baby zai an hawan nace kai ya bane wai dan ya sa wasa ne kai sassara kai wannan yaron ba dan gidan gombe ne wai na bane dan gidan what baby da man kai dan ƙarya ne wannan yaron dan gidan wani yare na mu kai baby wayan mutane ce fa na aro ki karɓo mun waya ta fa ki